ke wannan kawar ke ce take bin mu Kai fadi gaskiya ko kai take kallo Me zan dawa ga ya kamar wata balbela kafin ta duka sun kullo In wannan makina wurin na ni da ita sai dai a dabi an kallo Kamar da gaske dube shi waye nake ganin kana kallanta kamar akwai shirin da kai shirya ne A baki dai na wanga zance ni fa akan batu mu ne na dauniya Abinda ya rage tsakanin mu na biya kudin ki sai akai kaya Amma ki zo kina batun wata bayan ni dake batun mu ba gare Aure idan akwai batun zargi a cikin sa babu fa'ida shi ma Waya ina ta bi ina rarrashin ki sai ka ce uwa ta ce ke Idan ba za ki yo hakuri ba ki je ki bani go ki dau hanya ki ri To bara in jaddada miki ai da na ganta gunki yanzu na kurmance Kaunar ka da kaunata ya mukale ni a kulluna Daji daidiyar gida ta fulani a ganki dole zana hau Ke bari ma ki je ni kan batun aurenmu da ni da kyawun shi ma na ba Na samu wace za ta bani kudawa abinci kwai a baki har ma maza Ki ba mu ko anan mu sha iska Da ganin ki an gaba kuwa dan baki kalar shigar irin ta shirme ba Idan ba za ka damu ba ka kira ni da gimbiya ko ko matarka Kudi akwai shi har gida in za ka biyo ni sai mu je mu dan huta Na makashin bida ka yo bacci haka in ka tashi sai na wanke ka Ni waya nake ganin kina toshe anci koko dai akwai matsala bar bato na yar matsala kawai muranga ce take damu ne yasa kake gani akwai matsala haba ni ma da wasa dai na miki amma in tambaye ki manyan mata ni sai zuba nake kamar kurna je garin ku bai da nisa ko da kafa na zuwa a barsona dan na ga mun dake cikin motar bai kai rabin kwata ba na kona aka tai ta sani ne ta zabga gudu ita wai a dole za ta sha iska kin san gidan su babu ko taya bare a ce batu na dan harka a cikin garin akwai mutane ko kuma dai yake kadai kika zauna garin mu kam akwai mutane amma cikin su babu wanda ke zona mu bar batun kawai mu sha sha'anin mu auren mu ne shine muradi na a gebe ya ki bani amsa ta auren ki yanzu ko na ma fasa a tambaye ni yanzu na shirya auren ka ne banza na fasa ba ki gaskiyar batun a bakin ki dan yanzu zaki sa in kore ki cutar corona shi ya karba bana ne ma a yanzu gashi na samu ye gashi na samu kika ce yanzu gashi na samu a radu ki fi ma corona tunda a zuci so kike ki shege ni burin ki yanzu tunda kin samu ni mata nan ki zo ki tsotse ni zaman wata da audo gashi zamu yi kin ga ai abu masifa ne a a ne da kai amana ne auren mu ne da kai kwatilas ne a ina kika ji inda an ka fada auren mu ne da ke batilas ne kike bani wata yar hadisi ko kuma so kike inda na zagi ne Barbatu na zagi ni fa da wasu ne batun haramun ne Kariya kike na ce ki bar nan ko in kira mijin yawa ya kama ke Yar banza Sardunan mix